قتلوا بالهجر يا ليتهم كانوا قتلوا بشجر هذا على آداب دون تأخر ودعاه ذاك مسلما تسليما سلموا تسليما وعلى الغروب الشمس على الألواء والبدر هر على الجبال مسدعا وغدا الزمان مسالبا النسعا ووقاه بالحر الحجر سموعا سلموا تسليما والجد وأن لبعده متضررا حتى أتاه فدمه قد صبرا وهكذا الزراء له الحديث كما جرى إذا أعاده لعقله مسموعا سلموا تسليما ورمى قريشا بالتراب وقد سرى ألنا فما أحد هنالك أبصرا ورمى بكف حسن فبدل أسكرا وركت جيش عدوه معزوما سلموا تسليما وبكف الأسباب كانت تبدو عن شركه فيما تعبد سده فلسوم مجاهده فعنا يبله ومعه كان عن النبي أميما سلموا تسليما والماء من بين الأصابع ناجو أروى الخميس ولم يزل يتكابه وكفى المئين بسائه فتراده لم يبكر من سائه ودوما تسليما وقال أين كتابة النجلاء من بعد ما سأل وسالت معا وسبع عليا إذا هراه لواء وبفتح كيف كان نظريما عليه وسلم تسليما وذكر شفاعته في يوم المحشر والخلق بكرب هنالك أكبر قصدوا أباه آدما بتحير موسى وعيسى نوح إبراهيم سلموا تسليما كلا تذكر منه في لماديا فأجابهم نفس ذهبوا لإسرائيل حتى أتوا هذا النبي الماليا فتنافوا وفيهم تهجيما سلموا تسليما وأجابهم غدوا الإله قد انتهى وأنا لها بمحامل حمد الإله أدالها بفتوح الإله فضل تأليما سلموا تسليما وأنا لسجده وقلبي للفجر سلطون واسمع بالجميع بشفه الله ميزه بذاك الغزمة وأنا له شرفا هناك أميما تسليما أبدا الإله مقامه المحمود يوم القيامة ظاهرا مشهودا أبداه بين العالمين فريدا قد سلموا تفضيله تسليما سلموا تسليما مولاه اللواء الآدم من ذاته جعل الجميع وآدم أصفاه بين الكون عن آل الأمى وهناك أظهر أجره المعلوما لمتسليما وأباه مولاه الوسيلة منزلا فهو الجنان وبالفضيلة فضلا الله ميزه بذاك وكملا وعلى الجميع خصوصا وعموما سلموا تسليما أرجو وآمل أن أكون بذله في ذلك اليوم العظيم وحوله وأنال من تلواه خالص فضله وأفوز فوزا بالنبي عظيما سلموا تسليما وأنال منه شفاعة لا تنكر عند الكريم ونعمة لا تسر فاروح من بعده شكاية أشكر وبه أكون المذنب المرحوما تسليما وعلى المتاوي ثم سرنا محاسنا ومقاوم بالعير ودن مآمنا ويقال لي محمد كن آمنا فبه لقد النعيم مقيما سلموا تسليما يا رب بالمقتار عبدك أسأل منك الرضا وجدانه أتوسل لا تبد عني إن ذنبك أجمل وبحقه جرزا في المقام
مظلوما يا رب هب لي يا رحيم مراحما وقد ضربت جرائرا وجرائما كم ظلمت وكم عديت مظالما بحياتي ارحم ظالما مظلوما يا رب هذا الامر ما بقيه ولخير من شفاته يبلغه فسالته بنباءة لا تلقه وجعلته للمؤمنين رحيما يا رب رغبة عندنا فاستمنا بمحمد قد نال غايات المنى وبداره يغفر ما جنيت بهاءنا لندامتي قد سرت ربي نديما يا رب إني في جوارك لائد وبإذن عفوك من عذابك عائد ولديك جاوز المصطفى هو نافذ وله الكتاب فالعنبر محروما تسليما يا رب صل عليه والآل الأولى حاضروا بنسبته المقام الأفضل وعلى صحابته الكرام وزلالا أتباعه حتى المعالموما تسليما وصل بها يا رب الصديق خير الجميع وبعده الفاروق عثمان بالحج كان حقيقا وأبا بنيه السيد المعلوما فعلى الجميع وآله الرضوان وعلى المجيد وحزبه الكسلان ما قاله كل وهو أمان وهو بلا لازما ملزوما قد كنت قبل مني آمد مسلما وبه تلوت بحمد ربي مسلما واجعل إلهي منة وتكرما أجلي بدين محمد مهجوما عليه وسلم تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأكبر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan haka muna cike da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu wannan lokaci mai albarka a wannan makaranta mai albarka a wannan lokaci mai albarka. Idan ba a manta ba bara cikin taimakon Allah muka fara karanta wannan littafiya mai albarka ta babban malami jarumi masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-imam an-nabahani ko al-imam al-qadi Yusuf an-nabahani, Allah ya kare da a gare shi. Alhamdulillah jiya kamar yau muka zauna gashi Allah ya raya mu ya dawo da mu mun sake zama don raya zukatanmu da wannan abin alkhairi na samun sayyidina rasulullahi. To alhamdulillah imamun nabahani an sha faɗar wane ne shi wannan bawan Allah, musamman a bare da zami wannan littafi. Wannan littafi ne daga cikin littattafai masu albarka wanda Allah ya karɓe su kuma ya sanya karɓuwarsu a wajen bayin Allah masoya manzan Allah, wanda shi al-Imam Nabahani da ya wannan littafin da kansa yake cewa ya yi wa'annan ƙasidu ba don ruɗi ba kuma don cancanta ba don sun isa a kai su ga annabi ba,
a yayi su ne dan tsabar soyayyar da yake wa manzon Allah, a ce yayi wani abu a janabin manzon Allah shine babban fatan sa, amma ba dan sun isa a doshi annabi da su ba. Martabar annabi da darajar annabi da makamin da Allah ya ba annabi ya fi ƙarfin a faɗe su cikin waɗannan ‘yan baitukan, amma dai shi a matsayinsa ya kai wa annabi wata gudunmawa daga gare shi cewa wannan ya yi ta ne don yana son manzan Allah, ko ba shi ya fara ba, wasu ya gani sun yi irin sa al-Imam al-Barghini ko Bar'i, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda ya yi ƙasidar daga cikin malaman Andalus. Imam Nabahani ya gani ya ce, yau in har wani ya yi wa annabi, ni ne zai hana ba zan yi wa manzan Allah ba. Shi ma yi waɗannan ƙasido a irin wannan tsalin takala, kuma ya ce yana roƙo Allah ya kai ta gurin manzan Allah, yana roƙo Allah ya isarwa da annabi wannan saƙon. Imam Nabahani malami ne, masanin lugal larabci, kuma malami gogagge a ɓangaren ilimin adab na larabci. Kisa za a ji waƙoƙin nasa akwai zauƙi adabi a cikinsu, kuma Allah ta'ala ya sa ɗaya ne daga cikin ɗaliban Jami'atul Azhar, babbar jami'an nan ta musulunci ta duniya, to ɗaya ne daga cikin ɗalibanta, ya yi karatu a cikinta wajen manya-manyan malamai, kuma sai Allah ya fuzgi zuciyarsa ta zamanto ya karkata zuwa wajen hidima ga manzon Allah. Yana da littafi ko littattafai da yawa da yayi akan janabin manzon Allah, kusan alƙali ne shi, ya yi harkar alƙalanci har ya ma riƙe matsayin ra'isu mahakamatul huquq a Beirut, ya kai matsayi babba a harkar alƙalancin, amma duk da haka bata hana shi kutsawa a cikin halaran manzon Allah ba. Ya yi littattafai kusan mafi galibin rayuwarsa ya tafi da ita ne a cikin hidima ga annabi, wajen rubuce-rubuce a cikin ɗabi'o'i da halaye da tarihin rayuwar manzon Allah. Daga baya ma har ya yi littafi Karamatul Auliya, ya yi littafi mai suna Karamatul Auliya, sannan ya yi littafi Asharaful Mu'abbad li Ali Muhammad, kuma ya yi littattafai dai da dama, hatta Ra'iya Kubra wadda ya yi akan zargin ilimin nasaranci da ilimin boko da ya shigo wa al'ummar musulmi, cewa babban manufa a cikin ilimin boko a mai da ilimin addinin musulunci baya, kuma in musulmai ba su tashi tsaye wajen raya addinin musulunci ba, to suna nan addinin nasara ko boko zai mamaye al'ummar manzan Allah, kuma zai zamanto ba su da katabus, ba wani abu da za su yi a rayuwa sai ta hanyar ilimin boko. Sai zama na yau da wafatinsa ba a yi ƙarni ɗaya ba, saura shekara 3 ya cika shekara 100 da rasuwa. Ya rasu shekara ta 350, yau muna 1447, kusan shekara 197 da wafatinsa a duniya, bai kai shekara 100 ba. Amma abin mamaki sai ga shi yau abin duk da ya faɗa ɗin ya mamaye musulmi, ya mamaye mu, musamman mu a wannan yankin namu. Ba wani abu da mutum zai yi a yau ta fuskar gwamnati ko ta fuskar rayuwa a gwamnatance in ba yana da ilimin boko ba. Ba wani abu da hukuma za ta yi da kai, ko ta sa ka a wani matsayi ko ta baka wani mukami, sai in har kana da ilimin boko. Sai abin yayi sarayani a cikin al'umman nan ta manzon Allah. Yau duk fafutukan da iyaye suke a kai yaro makaranta, yaro ya je ya karatu, ba kokari suke wai ya iya addinin musulunci ba, a'a kokarin su ya zama wani abu a boko. Babban tunaninsa yau dan musulmi ne, wala Allah babansa bai taba zama a aji an koyar da shi ba, bai taba zama a aji ya koyi karatu ba, amma duk wani abu na ilimi, addinin musulunci, ibada, tsare-tsare, komai Allah ya sa babansa ya iya kuma ya sani. Da babu mamaki sai ya zama da shi ba shi da wani tunani irin ya ga ya kai ɗansa wata makarantar da ba zai taɓa sanin addini ba ma in ba Allah ya taimake shi ba.
in ka ji mutum ya ce yana ta ɗawainiya yana wahala da yaro ya kai shi makaranta, wallahi ba makaranta addini yake nufi ba, yana nufin makarantar boko, makarantar zamani. Abinda Imam Yusuf Nabahani ya faɗa kenan. Galibi duk wanda za su kai 'ya'yansu karatun zai kashe kuɗi, yanzu zai iya ba da kwata miliyan ya kai ɗansa makaranta, amma abin da ake koya wa ɗansa ko alif ba'un bismillahir rahmanir rahim ba za a gaya waɗannan ba har ya shekara 6 a wannan makarantar. Akwai wanda a unguwan nan, a nan unguwan muna tare da su, wallahi yana faɗa abinda yake kashewa yaransa a dittam a makarantar da ya kai shi naira 750. A nan wannan yankin namu da muke rayuwa da ƙyar ake ganin mutane inda za su kai 'ya'yansu ma su ba da 2,000, 3,000 a koyar da su sai ya gagara. Amma shi ya siyi mota ta wannan yaron ce shi kadai za a kai shi makaranta, zai ba da naira 700,000 a wata 3 zai biya masa wannan kudin, amma ba a koya masa bismillahir rahmanir rahim, sai dai ya zo gida uwarsa ta koya masa. Kaga abinda Nabahani yake faɗa cewa musulmai su tsaya su kula, za a juyar da tunanin al'umman manzon Allah daga kan ilimin addinin musulunci ya koma kan tsarin rayuwar bature. Yau ƙoƙarin yake yi ɗansa a ce ya gama sakandire, sakandaren ya yi neko, ya yi wa'ek, ayi nekon ma ya samu 9 credit including maths and English. An ya samu admission result, shi burinsa ya gama cika. Amma yaronsa ya san sunan matan manzon Allah? Dan Allah ya tambaye shi, ya gama sakandire ya samu 9 credit a neko da wa'ek, dan Allah ya san sunan matan manzon Allah? Sai kaga maburitan lazi kafar, amma ko a jikinsa bai damu ba. Da Allah tambaye shi, yanzu ka zo min da 9 credit, an yadda ka iya science, ka iya physics, ka iya maths, ka iya turanci. Da Allah mutum 10 da annabi ya ba su aljanna, dan Allah lissafa mun su dana. Yanzu dai abin da na kashe daga naziri da kai, da firamare da kai, da sakandare nan da ka gama, in lissafi zan yi ga rasitin na kashe ma kuɗi ya haura miliyan kaza. Dan Allah ga ya min sunayen mutum 10 da annabi ya ba su aljanna. Ka ji yaro na? Ina za a samu wannan? Kuma farin ciki yake yi wai ɗansa har yayi kandi. Wasu ma sai ka ga 'ya'yan nasu ba a ƙasar nan za su yi karatun ba, yaro ya gama sakandire sai a tafi can wata ƙasa ta turawa, ai yayi kandi na sakandire, bara a je a taya shi munna. An ɗauki jirgi, an kashe kuɗi, an yi duk abin da za a yi. Duka wannan ba dan a raya addinin musulunci ba, duka wannan ba dan a taimaki addini ba, a'a an yi ne kai dan yaron ya san kansa a cikin wannan rayuwar, wanda wannan takardar da aka bashi duk matsayinta in ya mutu ba za ta yi wani nasa amfani ba. Wani a cikin dangin naku kaf wannan matsayin sa ya kai matsayin yayi sakandaren, yayi diploma, yayi NCE, yayi HND, yayi digiri, yayi PGDE ma, ya zo yayi PMA masters, yayi PhD, yayi wa duka ya gama. Ran da ya mutu ba wanda ya isa amfani da wannan abin, ya ƙare. To dan Allah ne wace riba aka samu? Ribar ya rayu a duniya mai kyau, wataƙila ita ce dai ƙarshen rayuwar, ko ita ce dai ƙarshen rayuwar a ce ai ya samu aiki a NNPC, ya samu aiki a guri kaza, ya samu aiki a guri kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. To me ya amfana da shi kuma a lahira? Me ya amfana da shi a rayuwarsa ta lahira? In har bai san ibada ba, bai san addini ba, ka kashe masa wannan kuɗin. Wannan shine abin da al-Imam Nabahani ya tsaya yayi ta yaƙi da shi. A ƙarshe yake kawowa cewa duk wannan abin da ake yi ƙarshenta yaran musulmai za a mai da su kiristoci, amma fa ba tare da musulmai sun gane ba. To ta yaya za a mai da mutum kirista? Ai ko a nan garin ai an yi makarantar da ake da cross, wanda duk wanda ya shiga makarantar wannan gunkin na cross
sai ya fara gaida shi. Kuma mutanen suka dinga tura 'ya'yansu suna yin karatu a gurin, saboda me ai ana iya sauri a iya turanci a cikin makarantar. Wal iyazu billahi. To sai kaga yaron ya gama ya waye ya haɗu da 'ya'yan waɗanda ba musulmai ba, saboda duk ɗabi'unsu na al'adunsu ya iya, duk tsare-tsaren da ake a coci ya iya. Kai ba wannan ba, yanzu mu a cikin unguwanninmu, a cikin tsarinmu, hatta abin da ake a coci shi yaranmu suke yi. Ka duba makarantun da ake yi na tsirimin bokan, in ka je irin gangunan da ake amfani da su da kiɗe-kiɗen da ake yi, in ka je a yau ranar Lahadin nan da za ka fita hanyar nan ta Sabon Gari ko zuwa baya, irin yadda cocinan suke wannan gangunan da tsare-tsaren, yanzu a cikin ungoyinmu da ƙabilu da suke zuwa su makaranta haka 'ya'yanmu suke. Wannan tsarin addu'o'in da ake a coci da tsare-tsaren da ake biya irin wannan abin nasu, sai 'ya'yanmu sun iya. Ai kai ka tura ɗanka ya tafi wata makaranta da za a koya masa turanci, amma me turancin aƙidarsa ta coci ya ɗauko yake tamfarin da ita a wannan makaranta, kuma 'ya'yan musulmai su suke iya wannan kiɗan, kuma sai an yi kiɗan sannan za a shiga aji. Suna waƙe-waƙe, suna raye-raye, baka san me ake faɗa ba. Ana yin sa da wasu terminologies wanda ba turanci bane ba, pidgin ne ana yi, amma yabo ne ko kasidu na coci. Kaga abin da Nabahani ya faɗa ya tabbata. A makarantunmu da ake koyar da alƙur'ani, azkaru da ake koya wa yaro da safe in ya tashi daga bacci ga abin da zai, in zai kwanta bacci ga abin da zai, in zai shiga ban ɗaki ga abin da zai, in ya fito ga abin da zai, in zai shiga masallaci ga abin da zai, in zai fito daga gida ga abin da zai, in ya dawo gida ga abin da zai. Gaba ɗaya mun kyamaci wannan tsarin, mun kyamaci wannan tsarin, har ma mu ɗin za mu kai 'ya'yan makarantun da za su sa siket iya gwiwa ko babu ɗan kwali ba mayafi, yarinya ta zama baliga, duk sura al'aurata ta bayyana, amma munna kake ɗaka tana irin zuwa wannan makarantar. Wal iyazu billah. Ba shekara 100 ba yake gaya mana tsarin musulmi kaf zai koma irin wannan tsarin. Sai ka duba kaga yanzu al'adam da an yi kandi, yaran mu irin wannan tsare-tsaren makarantun, sai yaro aje a kama otal wai da ƙawayensa 'yan mata da suka yi kandir, an ji ana kandi party. Wal iyazu billahi. An je guraren shakatawa da 'ya'yan 'yan mata da matasa sun gama kandi, wai sun gama sakandare, amma ba komai a cikin gwagwalwar sasu sai tunani na Yahudawa, sai tsari na Yahudawa. Yanzu babban abin takeici duk makarantunmu na addini sun koma baya. Babu makarantar Aliya da SAS da Gwale, irin waɗannan manya-manyan makarantu ne wanda ake koyar da harshen Larabci, kuma galibi duk waɗanda suka zama manyan malamai a jihar nan, manya-manyan malamai sun yi irin wannan makarantun. Ko ya zama wani alƙali, ko ya zama wani limami, ko ya zama wani mufti, ko ya zama wani babba wanda al'umma take amfanuwarsa kuma yana ba ta gudunmawa a musulunci, sai ka same shi yayi ɗaya daga cikin wannan makarantun. Amma yau in ka je, ɗaliban wannan makarantun sai sun baka tausayi, da malaman da ake koyarwa a wannan makarantar sai sun baka tausayi. Me yasa? Babu ɗaliban. Yanzu makarantar Judicial Aliya, wadda daga ita mutum yana gama ta za a iya naɗa shi alƙali a musulunci. To sai ka je ka gani ɓangaren Arabiya, ɓangaren Arabic sai ka je ka samu babu ɗaliban. Yanzu kamar Gwale, ɗaya daga cikin malamansu na makarantar, yana faɗa a wannan makarantar yanzu a shekarar nan babu ɗalibi ko ɗaya da aka ɗauka a matsayin Junior 1 ko SS1 wanda zai koyi harshen Larabci.
duka iyaye da 'ya'ya an mai da su ɓangaren grade 2, so ake yi su science, so ake yi su koyi maths, so ake yi sai sun koyi wani abu na tsarin a rayuwa ta duniya, amma ba tsarin rayuwa addini ba. Wani malami daga cikin malaman jami'a a Dutse, ɗaya daga cikin abokai 'yan uwa, yana gaya mun cewa a department ɗinsu na Arabic a shekarar nan ko mutum ɗaya bai applying ba, ɓangaren Arabiya ko mutum ɗaya bai applying wannan department ɗin ba. Kaga a hakika yanzu larabci da harkar addini ta mutu, saboda me ni da kai ba mu yadda ɗan mu yi addini ba, ni da kai da muka san ciwon addini ba mu yadda ɗan mu ya koyi addini ba. Ƙoƙarinmu kawai ya zama ɗan boko, ya zai yi ya waye ya zama cikakken ɗan boko. Wannan fa shine babban tunaninmu, wannan shine babban tsarin, shine babban hadafin. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Anya wannan abin da aka gaya mana shekara 100 ba ta yi ba, yau gashi a cikinmu. To yanzu idan ya tabbata a zamaninmu, a lokacinmu, yaranmu ba sa koyon addini, ko mu ma mun rufe hanyar da za su san addini daga wajenmu, dan Allah yaya 'ya'yan 'ya'yanmu, dan Allah yaya 'ya'yan 'ya'yanmu za su fahimci addini. Kaga abin da ya faɗa ya tabbata cewa babban abin da ake yi da aka shigar da makarantar boko a komar da ilimin addinin musulunci baya. Na sani a yadda musulunci yake a baya shekara 40 kafin abin yayi wannan lalacewar, in an samu malami da ya kai matsayin da zai iya yin iziya a unguwa, ba kai ba babarka in za ta wuce daga inda yake wallahi sai ta cire takalminta. Ba ma kai ba babarka in za a ce malam ya iya iziya, ana zuwa ana koyon iziya a gurinsa, wallahi ba kai ba babarka da babanka ba su isa zo su gitta shi da takalmi ba. Amma ana shigo da wancan tsarin sai ya zama na wanda zai wannan karatun ai babu ba gidaje kidahumi ma irin wanda ya tsaya wannan. Shi yasa yanzu sai ka kara ɗaya unguwa kaf ka rasa wanda zai fassara maka askari, littafin askari, sai ka kara ɗaya unguwa kaf amma ka rasa mutum ɗaya da za a zo a ajiye masa askari ya karanta maka shi, ya yi ma larabinsa, ya fitar maka da komai da malamai suke fitarwa a cikin wannan littafin, sai a rasa. Saboda me su ma iyayen ba su yadda wannan ilimi ne na addini ba, ballanta na kuma 'ya'yansu. To wannan yana daga himmar da al-Imam an-Nabahani yayi cewar a kauce da irin wayannan tsare-tsaren, ko da a ce yau ba mu guji wannan tsarin nasu ba, dan Allah me zai hana mu ba za mu yi namu tsarin ba. Zamani haisu ma daru dir, in dai zamani ya zo da abu, to mu musulmai mu tsaya mu ga menene abin da zai amfane mu a cikin sa, menene mai kyau a cikin wannan tsarin, menene abin da za mu yadda shi. Lokacin da aka shigo da shi, an shigo da islamiyoyi, sai aka ce wancan suna hada ga gurin namiji ga kujeran mace. Har yanzu a irin wayannan makarantun akwai, amma da aka ga abin ya shallake ba yadda zai, sai ka ce to ai raba nan bangaren maza su zauna, nan bangaren mata su zauna. Har daga baya ma wasu ga suna tsarin makarantar maza daban, makarantar mata daban. Amma da kai da ni duk wayannan baya burge mu. Na fi so in kai dana inda ga arne ga shi ma anan shi ma. Sai haka arne zai gayyace shi, abokinsa ne, dole zai gayyace shi gidansu. Shi ma abota ce ta kullu, dole zai gayyace shi. Haka zai je ya ga suna bauta, yaron zai bude firiji ya kawo masa giya, bai ma sani ba. Shi ya girmama kai baka giya, yaron ka ya je ai gidan abokinsa ne, dauka ya sha, wannan ai kwalik ɗinta ne, abokinta ne, har ya zo gidanta. Wala muttakhizati akhdanin, Allah ko ya tsine, ya la'anci namiji ya ce ga mace kawarsa, wal iyazu billahi, namiji ya ce ga mace kawarsa. Da su sun zo tun anan sun hada abin, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
saboda haka dai babban fadakarwar shine ƴan uwa mu dawo hankalinmu. Amanar da aka ban mana ta addinin nan na manzon Allah tana wuyan kowa. Kar kai tunanin wai a wuyan malam wane da malam wane take. Kowa shi kare za a tambaye shi a cikin kabarinsa. Dan Allah wace gudunmawa ka ba ƴaƴanka? Dan Allah wace irin gudunmawa ka ba wa ƴaƴanka? Wajen ka ga sun zama mutanen Allah, sun ba da gudunmawa a cikin addinin nan da musulunci. Wannan shi ne babban abin da zai tambaye ka. Wa anfusakum wa ahlikum nara tana nan. Sannan ba wanda zai wuce aljanna sai Allah ya tambaye shi a matsayin ƴaƴansa. Wani irin tarbiyya ka ba su? Wani irin tsari ka ba wa ƴaƴan nan naka? Wace irin gudunmawa ka ba wa ƴaƴanka a lokacin da kake rayuwa da su? Wannan shine babban abin da zamu dawo da tunaninmu da hankalinmu akan wannan. Domin abin da yake faruwa yana ayyana mana cewa nan gaba kaɗan sai an nemi wanda zai iya fassara ahalari ma an rasa. Allah yanzu ka ɗauki matasan mu kaf an taso daga filin bal, ka tsaya ka ce duk wanda ya fassara maka ahalari daga farko zuwa ƙarshe zaka washi naira miliyan 1. Ai fiye da rabin filin bal ɗin ba za su samu ba. Ahalari fa wanda tun kafin mu balaga duk iyayenmu suka sa muka haddace shi. To a yanzu fa wani uba ne ma ya damu wai ɗansa ya yi sallah ko ya je makaranta ko ya san addini, amma kaci na kai a makaranta ya karɓa ga duk kwasa-kwasan nan nasu, ko irin tahzib din nan, sira, tajwid, duk babu, amma ba bai damu ba, kawai ya ga kwasa-kwasai na boko, kuma shi ba faɗin fa ba faɗin bokon bane, amma ya lazumta wa kansa wani lizumu ma la yalzamu a kansa, dole ɗansa sai yayi boko, wal iyazu billahi. Ba ce kai yayi boko ba, amma dai addinin musulunci shine a gaba, addinin Allah shine a gaba. Amanar da Allah ya baka ta ɗanka, to ka tabbatar ya san addinin musulunci, ya koyi addini. Yanzu banda irin wayannan makarantun na dare da Allah ya sa dan uwa Malam Ibrahim ya tsaya yake ba da gudunmawa da sauran ire-irensa da suke koyarwa, ai bannar da za a gani a cikin al'ummar mu ta yi yawa. Ana fa iya aurar da yarinya ko namiji ya kai munzalin aure, amma bai san wankan janaba ba, wallahi bai sani ba. Ko da ya iya, inda za ka tambaye shi da Allah farilla nawa ce a wankan janaba, dan Allah ya iya, an yadda ya zai yi shi daidai, sai da wataƙila ya je an koya masa, amma dan Allah tambaye shi farilla nawa ce a wankan janaba. Tsara hayyan fahuman musawaza, ai anan za ka ga bantan wan bai, ya gaya maka to wai fa namiji kenan, ya kuma ya mace. Yanzu wanda irin wayannan makarantun da ake, yara ko ubanta bai yadda ba, yaro ko ubansa bai yadda ba, ya ga abokansa suna zuwa, zai rika zuwa ana koya masa tauhidi, la ilaha illallah, la haliq wala razi'u, ko ana koya mana irin wayannan, ana koyar da yara irin wannan sira, an haifi manzon Allah ranar litinin, an yi kaza, yara sun koya yana yaro. In ba wanda ya je ba, bai je irin wannan makarantun ba, wallahi in ka tambaye shi rukunan musulunci ba zai iya gaya ma ba. Rukunan musulunci ya shekara 25, wataƙila ma ya fara karya hula yana zuwa neman aure, shi ga mutum har ya cika mutum, amma tambaye shi rukunan musulunci ko rukunan imani, wallahi sai abin ya kamar za ka yi mutane kuka. To me amfanin rayuwar duniyar da aka zo ta yanzu? Me amfanin rayuwarka a duniya? Addininka baka san shi ba? Me amfanin rayuwar duniya? Ta zuban da irin wayannan makarantun na islamiyya, na makarantun dare da ake koyar da yara 'yan mata, wanda ba da yawon wasu iyayen ma ba suke zuwa ba. Wani uban wallahi bai san ɗansa ma yana zuwa makaranta ba irin wannan, wallahi bai sani ba. Wai ɗansa ya je makaranta, wallahi bai sani ba. Yaron ne ya sa kansa, wani ko uwar ce ta sa shi sanda zai dawo gidan ma yaron yayi bacci. Haka bai san yaron yana zuwa makaranta ko baya zuwa ba, ya san karatun ko bai sani ba. Shi yasa do Allah iyaye da ƴan uwana mu ji tsoron Allah. Amanan nan ta addinin musulunci tana wuyan mu, kuma kowanne a cikin mu sai Allah ya tambaye shi menene matsayin addini a wajenka, wace gudunmawa ka ba wa addinin manzon Allah, sannan wace irin tsari kai wa ƴaƴanka.
wajen kulawa da tarbiyyantar da su da kuma ilmantar da su. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka wa ƴan uwa da suke tsaye akan wannan tsari da alkhairi, mu kuma da muke tsayawa a cikin irin waɗannan ayyuka muna roƙon Allah ya karba abin da ake. Wannan makaranta da take tsaye kan raya zukatan al'umman manzon Allah, musamman yara ta fuskar ilimi da ainihin soyayyar manzon Allah da kuma ƙara musu himma cikin hidima ga manzon Allah da ibada da sanin addini, to sai mu fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. To yan za mu karanta kuma mata sara daga cikin wannan kasida. Wannan dai wata matashiya ce da ya wajaba mu rike da kuma godiyar ga Allah da ya ba mu a cikin wannan unguwa, musamman a wannan makaranta. Na'am. To bismillahir rahmanir rahim. Nabahani Allah ya kare da gare shi yace hasada sama'ul arda, wato fa'ili ne da mafa'uli. Ita ƙasa a sama ita ce take yi wa ƙasa hasada, ita sama ita ce fa'ilin, ƙasan ita ce mafa'uli. Hasada sama'ul arda munzu wiladati, ita sama tana yi wa ƙasa hasada tun daga lokacin da aka haifi manzon Allah. An haifi annaba a ƙasa, ba haifi annaba a sama ba, saboda haka sai sama take ganin ƙasa ta fi ta daraja tunda Allah ya zaɓe ta nan ne mazowar manzon Allah. Saboda haka sai kishi tsakanin sammai da ƙasai. Kaji yadda Allah ya yi wa manzon Allah ni'ima da baiwa, sama da ƙasa ne suke tantama a kansa. Ita sama tana cewa an fifita ƙasa tunda aka bata manzon Allah, ƙasa tana gaya wa sama na fiki tunda annabi a ciki na yake. To sai hasada ta kama sama, sai ta kai kuka gurin Ubangiji. Kai ma a zuciyarka kana wannan bakin cikin? Baka zo zamanin manzon Allah ba? Ya aka yi zamanin ka bai kasance zamanin annabi ba? To sama tana hasada, tana takaici ba a haifi annabi a cikinta ba. Ƙasa tana alfahari Allah ya sa an haifi annabi a cikinta. Asaban saboda damuwa da bakin cikin annabi bai zo inda take ba. To da haka sai sama ta kama bukirkita, ta kama makirkita, tana kaiwa Allah kuka, irin yadda za ka yi in ka kwanta bacci kana bakin ciki da tumami, yaya baka je ka gaida manzon Allah ba? Ya aka yi har yau kaddarar ka bata kaddara maka zuwa ka gaida manzon Allah ba? Dan Allah kana wannan damuwar, kana wannan tunanin a zuciyarka? Kai wace irin kaddara ce ne Allah ya jarrabe ka da ita? Har yau a kaddararka Allah bai kaddara maka je ka gaida annabi ba? Ko baka damuwa? Ko baka jin abin a ranka? In ka zo zaka kwanta bacci baka da